Le général de brigade Abdraman Tchani, président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État, a signé ce jour 13 janvier 2025 une ordonnance relative à l'entrée et au séjour des étrangers au Niger. Au terme de cette ordonnance, l'entrée ou le séjour d'un étranger au Niger est conditionné par la détention de titres et documents de voyage ou de séjour. Tout contrevenant aux dispositions de cette ordonnance peut se voir appliquer les mesures administratives d'expulsion, de refoulement, de rétention administrative, de rapatriement ou de reconduite à la frontière. La présente ordonnance prévoit également des sanctions pénales allant de 2 à 5 ans d'emprisonnement et de 5 à 50 millions de francs CFA d'amende à l'encontre d'un étranger qui, au mépris d'une mesure d'expulsion ou de refoulement, n'a pas quitté le Niger dans les délais qui lui sont impartis ou est entré ou a tenté d'entrer au Niger. La même peine s'applique à toute personne physique ou morale qui, directement ou indirectement, a volontairement facilité ou tenté de faciliter l'entrée, la circulation ou le séjour irrégulier des étrangers au Niger sans préjudice de la confiscation des véhicules et autres moyens utilisés. Ainsi, il est prescrit à toute personne hébergeant un étranger en quelque qualité que ce soit, même à titre gracieux, de faire la déclaration à l'autorité de police sous peine de sanctions pénales prévues à cet effet. Les personnes qui séjournent au Niger, en violation des dispositions de la présente ordonnance, doivent demander la régularisation de leur situation dans les délais prévus par la dite ordonnance. Les dispositions de cette ordonnance s'appliquent sans préjudice de l'application de la législation du travail en République du Niger. Toutes ces mesures d'ordre administratif et judiciaire sont inspirées par la nécessité d'assurer une protection renforcée de notre pays contre les tentatives d'infiltration et de déstabilisation dont il pourrait faire l'objet dans ce contexte d'insécurité. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmar thulatha, yau mardici, ranar talata 14 ga wata na 7 Rajab, Hijira 1446 ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 14 ga wata na 1 Janvier miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan sanarwa da kunne na basira. A jiya 13 ga wata na 1 miladiya 2025, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchani ya rattaba hannu ga wata doka wadda duk mutumin da ya kawo baƙo a ƙasar Nijar to ya yi ƙoƙari ya shaida ma hukuma ya deklare ɓangaren polisai cewa shi wane ɗan wane akwai baƙi da suka zo masa daga ƙasa kaza daga ƙasa kaza, sun zo ne za su yi aikin kaza ko za su yi kaza ko za su yi kaza. Hukuma ta san da wa'annan baƙi. Idan baka zo ka faɗa ma hukuma ba, aka wayi gari al'ummar gari suka ga wa'annan baƙi ko ita hukuma da kanta ta ga wa'annan baƙi ta tambaya, sun ka ce ai inda kake na sun ka sabka. Ana fahimta, ai gwari-gwari in ji Bahaushe. To, ka tabbatar da akwai doka wadda za ta bugun ka ta kwasu daga shekara 2 zuwa shekara 5. Akwai kuɗaɗe waɗanda za ka biya daga kaza zuwa kaza. Saboda haka wannan doka matsayinmu 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar waɗanda muke fatar zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar, mun yarda mun kuma yi ɗa'a kuma mun yi mubaya'a da wannan doka.
saboda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan yana ɗaya daga cikin matakai na tsaro wanda ba wani azzalumi da zai zo a cikin ƙasanmu ya zamna har ya cuce mu ba a san labarinsa ba. Ku kanku 'yan gari, duk lokacin da kuka ga wata baƙo huska wadda kuka ga ba ku san da ita ba a cikin karcenku ko a cikin garinku ko a cikin tunganku, to yana da kyawu ku yi ƙoƙarin sanar da hukuma cewa akwai wata baƙuwar huska da kuke gani. Wannan baƙuwar huska ba 'yan karcen gata ba, wannan baƙuwar huska ba 'yan garin gata ba, wannan baƙuwar huska ba 'yan tungan gata ba. A ɗauki mataki. Dole tsaron ƙasa sai mun ba da goyon bayan mu talakawa. Allah ya tsare mu na ƙasanmu ta Nijar, kuma ina fatar wannan bidiyo a yi sharinsa. Ban taɓa cewa a yi sharin kin bidiyo ba, in ba yau ba, ai ana ganiya. Dalili ko shine saboda doka ce wadda tana da tsanani ga wanda bai sani ba. Da haka a ɗauki bidiyo a watsa shi ko'ina lungu da saƙo na Nijar. Kowa ya ji, da wani bai kallon Tele Sahel, wani bai da yanar gizo. Kowa a nuna masa ga dokar da akwai a cikin Nijar yanzu. Ka tahi wata ƙasa ka ɗauko baƙi da sunan su yi maka gina, ko ka tahi wani wuri baƙi su zakan maka da sunan sun zaka wani aiki, to ka yi ƙoƙari ka zo ka yi deklare kwamseriya cewa kana da baƙi kuma ga aikin da sun ka taho su yi. Hukuma ta san da su. Idan ba kai wannan deklare ba, idon gari suka ga waɗannan baƙi, dan akwai idon gari dan a san da haka nan. Akwai idon gari waɗanda za su ci gaba da dube-duben abubuwan da ke kai kawo a cikin gari. Idan suka ga waɗannan baƙi, aka haɗa ma hukuma, aka yi bincike, aka gano cewa baka zo ka haɗa ma hukuma da zama waɗannan baƙi ba, to ga dokar da za ta hawanka. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Wa'annan jagorori masu albarka, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ka taimake sa, Allah ka taimake sa, Allah ka ci gaba da taimakonsa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah kakka bar sa da iyawarsa, Allah ka ƙara taimakonsa akan maƙiyansa, Allah ka ƙara taimakonsa akan maƙiyansa, Allah ka karya mashi maƙiyan shi, Allah ka darkake mishi maƙiyan shi, maƙiyansa na bayyana da na ɓoye, na cikin gida da na waje, Allah ka yi mishi maganinsu, Allah ka yi mishi maganinsu, Allah ka yi mishi maganinsu. Allah mun baka amana wannan shugaba namu adili, Allah mun baka amana wannan shugaba namu adili. Da girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ka tsare mu shi, Allah ka kiyaye mu shi, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mu shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa, da karnan farautan malamai da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi وبركاته.